da babbar murya zuwa ga al'umma na wannan jihar tatawa da kuma na kasar Nijar baki ɗan takab da cewa su daina sauraron ɓata gari 'yan tsaye da kamzon kurege masu yada ababe marasa ma'ana bisa yanar gizo don sa al'umma a cikin rudani. Haka zalika muna a fannin tsaro inda a wannan karin gungun jam'iyyun kawance na siyasa masu rinjaye MRN sun fitar da wata sanarwa inda suka yi bayani dalla-dalla kan irin matakan da gwamnati ke ɗauka a fannin tsaro. Yahusa Sadusu ya fassara mana sanarwar kamar haka. Wannan sanarwa ta biyo bayan muhimmin jawabin da shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya gabatar ranar 25 ga watan Fabrairu da ya wuce gaban wakilan al'ummar ƙasa a ɗakin taro na Mahatma Gandhi da ke nan birnin Yamai. Kawancan na jam'iyyu masu mulki ya haɗu a yau 5 ga watan Maris na shekara ta 2022 domin bayyana wannan sanarwa. Sanarwa ta ce kimanin shekaru 10 kenan da yankin Sahel ya tsunduma cikin wani mummunan bala'in yaƙe-yaƙe. Jamhuriyar Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashe mafi faɗi a wannan yanki, kuma ita ce ƙasa wadda ta fi sauran takwarorinta fuskantar kalubalen tsaro mafi tsanani, domin ita kadai ce daga cikin ƙasashen Sahel 'yan ta'adda suka yi wa kofar rago akan iyakokinta guda 5, wato iyaka da ƙasar Libya, iyakar tarayyar Najeriya, iyaka da Mali, iyaka da Chadi da kuma iyaka da Burkina Faso. To amma duk da kamarin wannan rikici akan iyakokin Nijar 5, godiya ta tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga dakarun ƙasarmu wanda ba dare ba rana suke ci gaba da turjiya ga ta'addanci da 'yan ta'adda domin kare Nijar da al'ummata. Kawancan jam'iyyu masu rike da ragaman mulki na amfani da wannan dama domin jaddada godiya da rijistar damtse ga jami'an tsaro. Jama'a, kamar yadda kuka sani, ranar 25 ga watan Fabrairu da ya wuce shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya ba da cikakken haske a cikin jawabin kai tsaye da ya gabatar a ɗakin taro na Mahatma Gandhi da ke nan birnin Yamai. A cikin jawabin, shugaba Muhammadu Bazoum ya bayyana burin da yake dauke da shi na amincewa wasu ayarin sojojin kasashen ƙetare su shigo Nijar domin gama ƙarfi da dakarunmu wajen yaƙi da 'yan ta'adda, saboda kamar yadda masu iya magana ke cewa kashin baki sai taro. Burin shugaban kasa ɗaya tilo a nan shine tabbatar da tsaro da dawamamme a faɗin ƙasa baki ɗaya. Kawancan jam'iyyu masu rinjaye sun yi lalai marhabin da wannan mataki da shugaban kasa da kyakkyawan aniya da shugaban kasa ya ɗauka. Jama'iyyun na amfani da wannan dama kuma suna yi masa addu'a, kuma suna ƙara masa ƙarfin gwiwa game da yankurinsa na tabbatar da tsaro, zaman lafiya da haɗin kai cikin ƙasa. Haka zalika, kawancan jam'iyyu masu rinjaye sun yi na'am da shawarar shugaban kasa yanke ta gabatar da batun shigowar sojojin da ketare gaban majalisar dokoki. Kawancan jam'iyyu masu rike da ragaman mulki na bada cikakken goyon baya ga shugaban kasa, bugu da ƙari suna ƙara masa ƙarfin gwiwa wajen yin amfani da duk hanyoyin da dokokin kasa suka bashi a matsayinsa na shugaban alƙalai kuma shugaban da na tsaro ta ƙasa domin ayyanar da duk wani tsari ko wata husa'a ta ƙara ƙarfafa tsaro, kwanciyar hankali da cuɗe-cuɗe tsakanin al'umma ƙasa. A game da wani kyakkyawar aniya ta shugaban ƙasa, kawancan jam'iyyu masu rinjaye sun nuna takaici game da yadda wasu 'yan Nijar don cima wata manufa ta daban suke kirkiro mummunar fasara da mummunar fahimta ga kalamomin shugaban kasa a jawabinsa na ranar 25 ga watan da ya wuce, kuma suke yada su da gangan kawai don dai haddasa rudani. A cikin jawabin shugaban kasa ko mutuka lazaratin babu maganar kabilanci, babu maganar katsalandar a cikin harkokin shari'a. To amma wannan mutane 'yan gutsuri tsoma kamar yadda suka saba sun ci gaba da kirkiro
kirkirarwa da kuma yada kalamomin da ba su ne ba wanda suka saba ma jawabin shugaban kasa domin gurbata jawabin na shugaban kasa. Yan magana ke cewa makiyanka ko cikin ruwa ya yi rawa sai kaciya ta raba hula. Kawancan jam'iyyu masu rinjaye na kira ga magoya bayan su da al'umma kasa gaba daya su yi takatsantsan su kasance ta kowane hali masu da'awar zaman lafiya, kwanciyar hankali da neman haɗin kan 'yan kasa. Su kuma masu neman shari ga kasa Allah ya shirye su, idan ba masu shiriwa ba ne to Allah ya mana maganin su. Gwargwadon labarin da ya sawa kenan a maraicen yau a gare mu, amma da dun wanda suka taya muka gabatar da shi, ni da na shirya na gabatar ke muku fatan kwan lafiya, masalam. Thank you.